Jama'an Allah, jama'an kwarai, ina ce wani bayani ne ku da kusan komin kuma. Ina yara na 'ya'yan albarka. Don Allah ba kun ga kayan da Dangote ya ba nan ba. Like I'm saying, my people. Those things that Dangote gave me and my children, please, no adult should even come and ask me. So please, I want the children that I posted their videos online to go to my DM and send me their addresses and phone number. Address and phone number with your state. Za ku tafi DM na ba. Yaran da na saka bidiyon su ke na me ana kira shi na page na, za su aika mini da adireshi da garin da suke da kuma lamba da za a kira. Don Allah don annabi kar wani kato ko gardi ko gardiya ta kira ni ba, ban so hakan nan ba. Ku kun cika so zalama, ban so wayo ba. Ina ce wani bayani ne ban ba ku. Kuma ba ku tabbata ku ne ko iyayensu ko kuma wayanda suka saka bidiyon fa, ku tabbata fa, make sure you are the person you're standing in for these children. As you're sending that video, you're standing in for them, please. Ban so damfara ba fa to kafin wani kato ko kuma wata kato ta zai ni ne to ba zan yi na kattai ba. I'm not going to do for adults who know how to send me video.